يأتكم أموالكم ولا أولادكم من الله شيئا وما يفعل من خير فلن يكفروا والله عليم بالمتقين إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالكم ولا أولادكم من الله شيئا وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. الله سبحانه وتعالى يتمنى وما يفعل wasu ƙurra daga cikin makaranta musamman mutanen kufa sun karanta shi da wa ma taf'alu min khairin falan tukfaru wallahu alimun bil muttaqin. A nan gurin idan mun lura nan da suka ce wa ma yaf'alu kamar yadda malam ya karanta mana wa ma yaf'alu min khairin, Allah subhanahu wa ta'ala ya dawo yana magana da mu'minai mutanen kirki. Allah subhanahu wa ta'ala waɗanda suka gabata a baya wanda suke mu'minai mutanen kirki, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma ya'malu min khairi, wanda mutane da aka bayyana mana su a baya babu wani abu da za su aikata na alkhairi, duk abin da suka aikata Allah subhanahu wa ta'ala ya ce falan yukfaru, Allah subhanahu wa ta'ala ba zai riƙe shi a ƙi ba su ladansa ko kuma a ɓata wannan aikin ba. Allah subhanahu wa ta'ala duk abin da suka yi Allah zai ba su ladansa, kamar yadda muka karanta kamar yadda na ce wasu daga cikin ƙura sun karanta da wa ma taf'alu min khairi, ko kuma ma taf'alu kamar kai tsaye ana magana da waɗannan yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa yusari'una bil khairati to ana magana da su. Dan abin da kuka yi Allah subhanahu wa ta'ala ba zai rike shi ya ki ba ku ladansa ya yi watsi da wannan aiki da kuka yi na lada ba. Allah subhanahu wa ta'ala zai tono wannan abu da kuka yi, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa a rubuce shi cikin takardunku dan a muku sakamako da shi. Allah ya ce mana wallahu alimun bil muttaqin, Allah subhanahu wa ta'ala shine mafi sani da masu tsoronsa. Sai ya ce mana innal ladzina kafaru, Allah ya ce wa'anda suka kafirci lan tughniya anhum amwaluhum, dukiyarsu ba za ta wadatar musu ba, wala auladuhum ko ƴaƴayensu min Allah a gurin Allah shay'an da wani. To a nan gurin Allah subhanahu wa ta'ala yana so ya mana wani abu, ya mana amfani da wani ma'auni wanda idan mun kula za mu ga duk duniya ɗan adam idan yana rayuwa ya fi takama da abu biyu, kuma abu biyun su Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo su a nan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana innal ladzina kafaru lan tughniya anhum amwaluhum. Kun san dan adam da ba ai baka cika gadara da kudin wani ba, ka fi gadara da kudin ka na aljihunka, saboda kudin wani baka da iko a kansa, baka isa ka sa a yi ba cikinsa sai inda yadda shi wannan ne. To a nan sai Allah ya ce in suna takama da dukiya ne, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to in sun je lahira, ma'ana nan irin Allah subhanahu wa ta'ala yana magana ne a matsayin mustaqbal, abin da zai zo nan gaba, irin ko da ba za a dakatar da kudin nasu, tare da mun sani fa in an je lahira wannan kudin mu na duniya ba maganarsa, don mu ma muna fara ganin alama tun yanzu ba wanda za a kai shi kabari kuma a je a ɗebi makudan kudi a ajiye masa a ce gashi ko ka kashe, babu wannan. To don haka kenan ɗan adam ma ya gane ba faɗa tafiya da kudi lahira, ballantana a je a yi wani uzuri da su. Amma nan sai Allah yake faɗa mana irin koda za a bar kudin a ce ya tafi da shi, to in ya tafi da shi ba Allah ya ce lan tubuni a anuhu, nan kudin ba zai bar amfani ba, kudin ba zai bar amfani ba. Sai Allah ya ce kuma wala auladuhu, masu takawar yaya ɗana zai mun kaza. Kun san galibi a yanzu idan baba ne matsayi ne ɗansa ya mutu a ƙaba da shi, idan ɗa ne matsayi ne babansa ya mutu a ƙaba da shi. To a wancan lokaci kuma da Allah yake magana
ai mu gane lokaci ne wanda a wancan lokacin da garkuwar yawa aka fi amfani. Ko nawa ne a gidanku babanku ya haifa, in an zo za ku yi yaƙi da wanda suka taɓa shi, to za ku fi yin nasara idan adadinku yana da yawa. In adadinku kaɗan ne sai kun tafi kun aro sojojin haya su zo su taimake ku a kan wannan faɗa da za ku. To kai tsaye sai Allah ya ce a shi ba in an je lahira lamarin Allah ba lamari ne irin na duniya da za ka ce ga ɗaya Allah ba ya turo rindinarsa ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa la auladuhum min Allah shay'a, in an je gurin Allah ya'yan ba za su yi amfani ba. Allah ya ce wa ulaika ashabun nar, wayannan mutane saboda sun zama kafa hutun farko Allah ya ce to sun zama yan wuta. Allah ya ce hum fiha khalidun, wayannan mutane za su dawwama in sun shiga wuta saboda ne bi sababi kufurihim billah. wallahu a'lam. مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها صر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكت وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون. الله سبحانه وتعالى yace mana masalu ma yunfiquna fi hadhihi alhayati dunya, misalin abunda wanda mutane suke ciyar da shi a wannan rayuwa ta duniya. Allah subhanahu wa ta'ala yace kamar sirrin kamar misali iska ce fi hasirun wanda cikinta akwai sanyi mai tsanani, sanyin wanda ya zama ba normal sanyi ne na lafiya ba, a sanyi ne wannan na masifa. Ya zo yana tafiya wadda idan ya zo zai bata amfani, wadda shine hausawa suke cewa jaura ta zo ko ai a ce jaura ta zo ta wuce ta godar wani. Idan sanyi ya zo za ku ji misali ana cato ko jaura ce ta zo yanzu, za ku ga saboda hali na wannan tsananin sanyi ne. Allah subhanahu wa ta'ala sai ce wala to kamar salin fi hasirun, kamar iska ce wanda cikinta akwai wani tsanani na azaba cikinta. To a nan gurin ya mana tashbihi ne wanda a balaga ana kiran irin wannan tashbihin ana ce masa tashbihi tamsili. Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗau wannan abin da zai samu wa'innan bayan Allah, ko ce kai tsaye baya zama fili madi ne abin da ya same su. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kamar sadrihin fi hasirun, kamar misali iska ne wanda cikinta akwai wata masifa ta tsananin sanyi, asabat harsa kaumin, ta samu shukar mutane, amfanin mutane na jeji, zalamu an kusa wanda wani na mutane sun zalunci kawunansu. To a nan gurin za mu fahimci wani abu daidai gaban nan da muka ce tashbihi tamsili. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana kamar sadrihin fi hasirun, kenan ne iska ba duk iska ce iri ɗaya ba, iska ta kasu gida-gida da yawa. Wannan yasa za mu ga shugaban halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ce mana ko mu ce sahabbansa suka ce kana rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama idza asafatur rih yaqulu allahumma inni as'aluka khayraha wa khayra ma fiha wa khayra ma ursilat bihi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma fiha wa sharri ma ursilat bihi. Kenan ne a nuna mana iska din ta kasu gida biyu, akwai iska ta alkhairi
sai manzon Allah ya ce to iyaye koyar da sahabbai cewa idan kun ga iska dan wannan shi manzon Allah idan yana yi yana so su koya ne idan kun ga iska idan kawai ka gano ta sai ka ce Allahumma inni as'aluka khairuha ya Allah wannan iska na roƙonka alkhairinta wa khairu ma fiha da alkhairin da ke cikinta wa khairu ma ursilat bihi da alkhairin da ka turo ita wannan iska da shi sannan ci gaban addu'a sai ce wa a'udhu bika min sharriha da neman tsarinka ya Allah daga sharrin wannan iska wa sharri ma biha da sharrin da ke cikin wannan iska wa sharri ma ursilat bihi da kuma sharrin da ka turo wannan iskar da shi kenan ne in ta alkhairin ne annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama abul hukama bazan Allah uban masu hikima idan har ya zama ta alkhairin ne to kai maza ka roki Allah alkhairin kada iskar ta wuce da alkhairin baka roka ka samu ba sai ka ce Allah ina roƙonka alkhairin cikinta in kuma iskar irin iska ce mai cire kan mutane ko mai cire gidan mutane ko mai kibar da abubuwan mutane kai to wuri ka daga hannu kana mai roƙon Allah saboda kai ɗalibin abin hukama sai ya zama ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala cewa ya Allah in ba da sharrin ka turo ta to ta wuce gidana ba gidana ba ita ballantana ta cire mun kallon kwano ku gani Allah subhanahu wa ta'ala cikin ikonsa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam duk abin da zai amfani mu manzon Allah yana nuna mana duk abin da zai zama mana sharri manzon Allah yana nuna mana wannan ya sa wani sahabi ana tattaunawa da shi irin masu gatse din nan wanda kukan annabin nan naku kowa ya koya muku sai yayi dariya ya ce wallahi haka ne ya ce dan har yadda za mu zanna a kan shadda mu tsuguna ni bayan gari sai da annabi Muhammad ya gwada ma kun ga ƙarshe ke na irin private abiya kuma irin abu ne sai can a gefe kai za ka je kai damuwar ka ce annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama ya gwada maka yadda za ka yi dan ka fita har a wurin Allah subhanahu wa ta'ala dan haka a nan sai mu dinga wannan addu'a Allah subhanahu wa ta'ala yace asaban harsa kauni zalamu anfusahum ta samu amfanin mutane wanda wayannan mutanen sun zalunci kawunansu a ahalakatu sai ta halakar da shi ne za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala yake fada mana misalin إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض بما يأكل الناس والأنعام الله سبحانه وتعالى تنزيل تشوى وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ai rayuwar duniyar nan mutane suna kallanta ne kawai ai asalin rayuwar duniyar tana nan ne kamar gona ce da mutane suka yi shuka ga shuka sun yi abin ya fito mai kyau kowa in ya je ya dawo daga gona sai ce kai waye ka ga amfanin gona ta ai gona ta yi kyau sama da yadda kake tsammani taki ya yi amfani a wannan lokaci Allah ya ce wa zanna ahaluha annahum qadiruna alaiha masu ita sun fara jin yanzu suna da yanci suna da dama lokacin girbi kawai suke jira saboda abu yayi kyau Allah ya ce to in sun taba Allah ya ce to ta ha amuna lailan aw ha sai Allah ya turo bala'i kawai sai ya zo ko da daddare ko da rana sai ya zo ya haukanta yana zuwa in ya haukanta ya subhanallah idan mai shuka ya zo ya ga guri ya subhanallah sai ya dinga kada kai yana kawai ina ta hannu ya rasa yadda zai bala'i ya same shi kawai san ya zai kai to wannan Allah subhanahu wa ta'ala yana nuna mana a nan ma wa'innan mutane kamar haka suna jin abubuwa sun yi kyau amma da suka taba Allah ya ce to sai ya turo wata iska shi asaba kamar salrihin fiha sirrun
sirru muka ce shine jaura din nan sanyi mai tsanani. Wasu malaman tafsiri kuma suka ce a sirrun din ana nufin wata iska ce wadda cikinta akwai wuta, shine sirrun kenan. Wuta ce a cikin iskar in ta zo haba barna a haula wala quwwata illa billah. Babu wani kuma Allah ba wallahi, ba wanda zai iya sa wuta a cikin iska tana tafiya. Kai kana ganin iskar ba wuta, amma daga taso kan abu idan ne damshi sai ta kone shi gaba daya, sai ka ga itacensa ya dawo kana karya shi raɓalle, alamar ya bushe, ruwan ya tsotse gaba daya dan iskar ta zo da bala'i a cikinta. To a nan gurin sai Allah ya ce mana duk abubuwan da ya faru ba wa ma zalama hudullah, wai da mutane ba Allah ne ya zalunce su ba, walakin anfusahum yazlimun, kansu suke zalunta. Sun taba Allah ne sai Allah ya taba su, sun taba Allah ne sai Allah ya taba su, shi yasa hakan ta faru. Shi yasa a koyaushe ai idan fitina ta yawa ku zama cikin yawan neman gafarar Allah dan kushin Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ƙasa. Shi yasa za ku ga har manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake faɗa mana a dinga koyar da yara a alƙur'ani, domin koyar da yara alƙur'ani yana kauda kushin Allah. Yara suna karatu ka ji yaro ɗan ƙanƙan yana jan littafin Allah kamar abun wasa ya saba, wannan shi ake da bukata. To amma kuma mu ga wani jinasul ishtiqa da Allah ya fitar mana a nan iya daidai gaban nan Allah ya ce mana wa ma zalabahumullah, sai ce mana nan kuma walakin nan zalabahum da yazlimuna. Masu balaga suka ce wannan jinasul ishtiqaq, wani irin ishtiqaqi ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi shi, wanda dan tsakanin in an ce jinas shine abin da dan bambancin harafi ɗaya ne ko kuma dan bambancin wasali ne, abin da ba na kirki ba. To a nan gurin shi ne jinasul ishtiqaq. Zalabahum a zalabahum, nan kuma yazlimuna, wallahu a'lam. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana ya ayyuhal ladzina amanu. Nan Allah subhanahu wa ta'ala zai gwada wa waɗanda suka yi imani wani hikima ne da wani tsarin rayuwa wanda da yawa daga cikin mutane ba su gane irin wannan hikimar ba. A nan gudu Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, la tattakizu, kada ku riƙi biqanatan. In an ce biqana, asalin kalmar biqana biqana shine kamar singileti wannan wanda muke sawa a cikin riga, wanda singileti ai mun lura ba abun da yake shiga tsakaninta da fatar cikin daga singileti sai rigar sai fatar cikinka. Wasu malaman kuma suka ce ba biqana iya na singileti bane, daga albadaru ne na ciki. Albadaru saboda ai ciki a rufe yake ta ko ina ko mabudinsa shine mai baki ko kuma dubura da Allah subhanahu wata'ala yayi, ma'ana dai duk biyu ne iya bakin da Allah subhanahu wata'ala ya masa.
to nan idan abu aka ce a cikin ka yake yaya ɓuyansa yake kinan ba wanda zai gani shi sai dai in kai ka fitar da shi sai Allah ya ce la tattaki zube kwanatan kada ku riki wasu yan laki kada ku riki wasu jama'a su zama kamar rigar musun ginetin nan ko su zama sun san abin da ke cikin cikinku wadda kuke shiryawa a nan gudu wasu Allah sallallahu alaihi wasallama kalmar da fada nake so in ce mana wasu Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana wani hadisi wasu Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ma ba asallahu min nabiyyin wa lastaklafa min kalifatin illa kanat lahu bi'adatun ta'muru bil khairi wa tahudduhu alayhi wa bi'adatun ta'muru bis su'i wa tahudduhu alayhi wal ba'su man asamahu Allah. Wazon Allah ya ce ba ba asallahu min nabiyyin Allah bai taba turo wani annabi ba ko guda daya walasta lafa min kalifatin Allah kuma bai taba kawo wani kalifa ba kamar yadda Qur'ani ya ce mana akan annabi Adam can inni ja'ilun fil ardi kalifa ai malamai suka ce iya inni ja'ilun fil ardi da Allah ya ce kalifa suka ce to daga nan za a fahimci annabi Adam ba shi ne farkon halitta ba dan Allah cewa zai sa shi khalifa kenan ne ku duba gidajen malamai ko gidajen sarauta in an ce wane shine khalifa wane shine khalifa a gidan me ake nufi akwai wanda ya gabace shi wannan ya gaji wancan na gaban ko to anan sai Allah ya ce mana inni ja'ilun fil ardi khalifa to anan sai wasu Allah ya ce ko khalifa Allah bai taba nadawa ba illa kanat lahu biqalata kalmar biqala kenan la tattakizu biqalatan to biqala kenan mazan Allah ya ce sai yana da abokan shawara kula sa jama'a irin tatattu abunka wanda sun rinka kafin kowa ya ce sai sun ci to su wannan mazan Allah ya ce kowa yana da irin wannan sai dai sun kasu gida biyu biqalatun ta abubuwan da kai a jama'ar sarki ko shi wannan khalifa din akwai jama'ar da su za su ruwace shi da alkhairi wata hudu alaihi kuma su faɗaitar da shi akan yawan aikin alkhairi ranka ya daɗe ya kamata ka gina masallaci a unguwa kaza ranka ya daɗe akwai marayu a unguwa kaza ba sa zuwa islamiyya ba sa zuwa makarantar boko me zai hana ka kai su irin wannan aikin zai daga sunanka a duniya zai sa mutane su dinga ganin ka kai mutumin kirki ne kai wannan kun ga wannan alkhairi ne suka sa yayi kuma alkhairin zai zama har al'ummar gari ko unguwa alkhairin ya same su kun ga bidalatul khairi kenan sannan akwai bidalatul sharri su kuma wayannan manzon Allah ya ce wa bidalatin ta amuru bi sori akwai jama'ar da su kuma suna fadar sarki ba su da aiki sai sarki to mun jiyo gulma ko ba za su ce gulma ba mun jiyo wata magana ai akwai wani ranka ya daɗe ya zage ka ya ci mutuncin ka ya kaza in sarki ma ransa bai ɓaci ba sai ce kan ai su ce ai ranka ya daɗe muna da in baka ɗau mataki ba duk mutanen gari za su rena kenan ne da abubuwa ba sa buƙatar a yi ta a wannan ruwa da abu na sharri shi suke bukatar su ga yayi ya kwace gidan wani ya yi kaza to wannan kowa inda jagora ne yana da irin wannan jama'a wajen Allah sai ce kawai wal ma'sum man asarfunga wajen Allah ya ce wanda kawai kiyaye wanda ya zama kiyayayye shine wanda Allah subhanahu wata'ala da kansa ya kiyaye shi kenan ne mutum zai iya rinjayuwa gurin jama'ar munanan can kuma zai iya karkata gurin jama'a ta alkai to a nan gun sai Allah subhanahu wata'ala ya ce la tattaki zubi balatan kar ku riki wasu mutane min dunikum ko ma bayan ku wanda la ya'alu kalmar ya'alu shine a takaitawa gajarta abu rashin yinsa to la ya nuna ko kabala
Allah ya ce kalmar kabar kuma tana nufin alfasadi barna to la ya aluna kun kabar ba sa kokarin takaita yi muku barna ko yawan ko yi muku mugunta ma'ana su dinga rage yi muku mugunta ko su dinga tunanin ko su cutar da kuwa kullum burinsu shine su muku makirci to Allah ya ce kada irin waɗannan ku rike su a matsayin bitana a nan da yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu wani abu ne ɗan uwa mu lura za ku samu mutum yana zanni yana shirya wani abunsa mai kyau wanda abun ba a so jama'a su ji idan an ji ba mamaki wani ya je addu'o'insa ya rushe abu wani kuma zai iya zuwa ya biya irin ɗan tsubbudin don su ɓata abu wani kuma zai iya ma dama ya sanne maka abu ma'ana in ka gama haɗa abu za ka jona kama ne da wani to sai ji samuwa ne ce ai kai ba mutumin kirki ba kun gani ka tona cikin ka gare shi shi kuma ya je ya ɓata to a nan gun sai ake nuna mana da abin da za ku shirya ko muminai ku dinga shirya shi a cikin ku bari kuma za ka gaya wa mutum sai ka tabbatar masoyinka na gaske wanda zai kiyaye masu rinka ba wanda kasar da ka faɗa can an ji ba insha Allah sai ka ji maganar kamar sifika ka kunna ta faɗa ya je ya watsa wannan shi yasa za ku ga wani abun mamaki har annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda shi ne mabu'usun ala wazni rahmatan lil alamin wanda shi kadai ne Allah ya fito shi a ma'aunin rahama ne ga talikai kuma duk abin da manzon Allah yake tsarawa Allah ne yake kiyayewa amma manzon Allah idan zai fita yaƙi ɗan uwa don mu gane sirri yana da amfani idan annabi zai tafi yaƙi idan zai tafi a ganjarma ai ganjarma a nan gaba ta ko to sai manzon Allah ya dinga ana shirin yaƙi ana shiri sai manzon Allah ya dinga tambayar sahabbai ni ina ne hanyar azare ne muni wato idan muka kusa isa azare sai menene a kusa a hanyar azare akwai ruwa ne hanyar azare akwai bishiya wadda za mu iya zama mu huta in mun gaji kun ga ana ta tambaya su hanyar azare kowa zai ce azare za a ci sai an shirya an yunkura za a tafi sai annabi ya ce to me hanyar haka da mugantar wannan shine to akwai irin mutanen da kana tare da su kai ma da hankalin kanka ka san ba sa san kai ma ka san to Allah ya hana kan mu gaya musu abin da muke shirya mutane su sai abu ya tabbata ya yi nisa sai ka faɗa musu yadda ba su da yadda za su yi su ɓata abin sai abin ya to a nan sai Allah ya ce waddu ma alittum Allah ya ce kuma su wa'inda mutane da kuka rike su a matsayin mibala din nan Allah ya ce burin su kullum shi abin da zai kuntata muku shine za ku ji bazan tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a cikin Allah subhanahu wa ta'ala afwan a cikin laqad ja'akum yana ce mana laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi sai ce ne azizun alayhi ma anittum kun ga waddu ma anittum to a nan gurin sai Allah subhanahu wa ta'ala ya hada waccan maganar da wannan waddu ma anittum shi kuma azizun alayhi ma anittum mu gani Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana wa'innan mutane da abinda zai kuntata muku su ga kun shiga wasiƙa kun shiga firgici kun shiga tashin hankali shi suke buri su gani to in ka zo jama'a ka gaya masa alkhairi kaza ya same ni ai kafin ka bar gun yau wata yadda wujuhu wata suwaddu wujuhu ba Qur'ani ya gaya mana babbar alamar gane mutum fari yana farin ciki ko yana bacin rai shine fuska ba shine yau wata yadda wujuhu wata suwaddu wujuhu in damuwa ta samu ta sai daga fuskarsa ta nuna
in alheri ya same shi sai kaga fuskarsa ta nuna. To a nan da ka zo akwai mutumin da ka ce masa wani na sai gida ko wani na sai mota, ko yana dariya kai ka san dariyar yaƙi ce ba dariyar gaskiya ba ce. Wani kuma kai tsaye ba zai ce ka sai mota ai kayi garace ko ana samu. To irin wannan sai Allah yake gaya mana ne masa mu kiyaye kar mu yadda kullum mu su dinga ci, ko bari sai abin ya tabbata sai mu zo faɗa masa. Kar ka ce ba na shirye siyan mota ya je ya shiga ya san wani isini ta ja kudin ya watsi kar sai yadda za ka ga motar da ka gani a fasa siyar maka. Yi mana Allah samu jama'a kan yi mamaki wallahi yanzu za ku gani kana aikin alkhairi, kai aikin alkhairi kake yi da ruwa, wallahi aikin alkhairi kake, kai aikin alkhairi kake, wani kuma kwana yake yaki yin bacci iya burin sai aikin da kake na alkhairi na ya rushe. Kwana yake yadda kai kake kwana kana addu'a abin ya ci gaba, shi kuma kwana yake kar abin ya yi. Ana samu, tunda ana samu sai ka zo ka gaya da bakinka, in ka zo ka gaya kayan ka cikinka da wuka. A'a sai Allah ya ce wa dura a mutu kullum tunaninsu ya za ku shiga bala'i. Sai Allah ya ce ƙarin maganar kadi badatil baghda'u min afwahihim, kamar yadda malam ya karanta mana ke. Shi kuma Abdullahi dan Abbas ya ce kadi bada'al baghda'u min afwahihim. Mun gane ai nan kalmar bada bayyana kenan. Shi kuma Abdullahi dan Abbas ya karanta da bada'a kalmar bada'a na farawa. To kada bada al-baghda'u a hakika kiyayya ta fara daga gunsu a qira'ar Abdullahi dan Abbas kenan. A kiyayya ta fara daga gunsu. Mun gani a nan kuma sai ya zama kamar yadda banan ya karanta mana kadi badatil baghda'u, bada shi ne bayyana, to kadi badatil baghda'u kiyayya ta bayyana min abwahihim, Allah ya ce daga bakinsu. Daga baki an gane cewa suna wasu maganganu wanda duk wanda ya ji ya san mahasadanku ne, yan bakin ciki ne, ba sa son ku. Allah ya ce to kakka yadda ka zo ka gaya masa sirrinka. In ka gaya masa sirrinka shikenan ka faɗi ka karye, ba mamaki ka ga abin ya yiwuwa ka rasa ta yaya. Ashe wane ne ya kai sunanka wurin wani ɗan tsubbu ya kira wasu aljanu ya ce to duk abin da za ka yi kasu bai. Shi kenan sai ka ga abin kullum gaba kana gaba abu yana dawowa baya ka rasa yadda za ka yi. Allah ya kace ka fara, amma ka bari sai abin ya yi ƙarfi ya ginu sai ka gaya masa, to ba yadda ya iya. To ku ji ba nan mun ce Abdullahi dan Abbas ya karanta da bada al-baghda'u ko nan malam ya karanta mana da badatul baghda'u. To a gaba ma maimakon ka ji Allah ya sassauto akan fadar hasadar da suke da mu'minai, sai Allah ya ce wa ma tukufi suduruhum akbar. Allah ya ce abinda zuciyarsu take koyewa ba ya fi girma. Wato duk abin da kake ji a bakin makiyinka wani lokaci da za a ciro zuciyarsa a tsaga ka ga irin abin da yake cike da kai da shi, la haula wala quwwata. Sai ka ga an ajiye wa kare ba zai iya cin abu ba saboda munin kalar abu. Mun gane saboda munin kalar abu. Tambayi mu gane Allah ya ce mana abin da zuciyarsa ta goyi ya fi wannan muni. Don haka a malamai na shari'a suka ce idan har mutum makiyinka ne ko a kotu idan ka yi laifi sai aka kawo shi a cikin shaidu, in an ce wa alkali tsakaninka da shi akwai gaba ko wani matsala, malaman shari'a suka ce to a soke shi komun adalcinsa, kowaye shi kar a sa shi a cikin shaidu.
don ba mamaki ba zai goyi bayan ka ba to baya son ka in an ya san cewa in ya ba da shaida dama karshe hukuncin kisa ne ba mamaki abin da baka yi ba sai ya ce ka yi in dai burin sai daina ganin ka a doron ƙasa in an kashe ka yi bukatarsa ta biya to a nan gurin sai Allah ya ce mana Allah ya ce mana kad bayyana lakum ayat Allah ya ce muka bayyana wa illal ayoyi mun bayyana muku kunci mun nuna muku matsantsalin ku gani dan haka in kun muji ku ga siyakin alqur'ani ku ga kwarewa da balaga ta Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan alqur'ani maimakon Allah ya ce in kuntum ta'lamuna ko in kuntum tazakkaruna Allah bai ce haka ba sai ya ce in kuntum ta'qiluna in ko kuna da hankali kenan hankali shi ke ganar da kai cewa wani makiyina ne ga yadda ya kamata in zanna da shi da ruwa in ilimi ne mutum nawa za ka ga Allah ya hore musu ilimi amma suna zanne da jama'a suna cutar da su sun rasa yadda za su yi ba su sanya za su da su ba amma ne hankali ne wayo yana faruwa zai shiga ya fita kaga ya yi hukunci shi ke sai ka rasa yadda za ka shi wancan yana bukatar ya ga ya durkusa kuma abu ba zai yi ba to nan Allah zai amfani da kalmar in kuntum ta'qiluna in an kuna da hankali duka abu da yake faruwa sai ku kiyaye kun ga wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya wa sahabban annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama mu ma kuma kamar yau ilimi ya ƙara karuwa sai mu sanya tsari wallahu a'lam rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin